Nasara masoya na yo nasara daga madadin Fatima a so yau na yo nasara bani ba kukan zuciya masoya akwai mun marhaba na san madadin Fatima a so yau na yo nasara bani ba kukan zuciya masoya akwai mun marhaba na san madadin Fatima nasara masoya na yo nasara daga madadin Fatima bani ba kukan zuciya masoya akwai mun marhaba na san madadin Fatima su shi bai kyale zuciya ko da me yinsa ya bari rabuwa da masoyi ba da isilar ta na fada garari maso ta masoya kun sani da dangi al'ummar gari aurenta nake burin nayi ko zan kashe ni miliyan 100 a zuciya ta min so da so ta bidda ni haɗari zan min madadin Fatima a zuciya ke zan karrama masoya akwai mun marhaba na san madadin Fatima masoya na san kun sani a baya batun Fatima asilar ta na gane so kwarai na gaskiya ya zarce zuma na ta yi min har da so da gaskiya so ba tsangwama in an ce wace na fi so a sa'in zance Fatima halarci Fatima kin yi min da gaskiya ni na sallama Allah ne bi ni fa ba da ke miyau aure Fatima siyar haka ne na sha wuya kamar ma ba zan rayu ba rabu da wani ba madadin shi ka samu yayi ma marhaba musan tabbas kai wuya ruwa ta zamto jarraba na kwashe shekaru mai yawa madadin Fati ban ganta ba siyar haka sai na bagari ni ma nake ban zauna ba liman zubin Fatima kuma halayen Fatima gaskiya aina sha wuya amma karshe ne nasara sanadin haka sai na bar gari kauye birni zan kewaya liman madadin Fatima zan zagaye faɗin nahiya limanai ban same ta ba kullum sai kukan zuciya so na dure zan jira ku bari min dariya zan samu madadi na Fatima kai me tambaya bar cewa in sani wai babu kamar Fatima na sanya zuciya sai na san madadin Fatima kullum sai addu'a ni nake Allah ya sani nasara na san zan samu madadi na Fatima sai ku yi hatara da rai da rabo na sani kudan an ce su kaddara su shi ne kaddarar zuciya akan haka zan jure jira nasan zan yi nasara komai nisan shekara addu'a ai san ba ta faduwa yuga madadin Fatima na yi nasara na san madadin Fatima ina sai nan ina nazari sai na ji jiki ya sanyaya an take farin ciki ya fito a fuska har ma zuciya ce tabbas na yi wa gamo da jin takunta na tafiya juya kallo ɗaya ne a zuciya soyi mamaya sifar ta sifofin Fatima wayo daɗi har zuciya jegunta ne sallama ta amsa min sallama Allah sarki ne godiya da kaban madadin Fatima na ce zan so ta ban lokaci ina so zami magana na ce min sauri shi take na ɗau haƙuri ne dangana sai ji hawaye na zuba ga zuciya so har ta gina na ce mata na yo godiya na kyala guna ga kankana ta hau mota kan tattafi ta ce waye har ka dangana na ce ai ya zama wajibi
a so ni ba na haɗama. Kalle ne da murmushi alamun so sun bayyana. Ta buɗe mota sai ta ce da ni na shigo mi zantuka. Na so ni ma ne turjiya amma kauna na haɓaka. Faɗa mata ne ma na fito domin samun warraka. Ta ce wai neman me kake, na ce kauna har so duka. Bayanin komai ne mata ta ce lallai ka sha daka. Yarda ta zammin madadi na Fatima ni ta karrama.